akume bakyu magana ayo mana so zan yi magana ayo magana ayo da magana ayo da magana kai ne fresh miya a kusa kin zance an ce komai wuyar kullun gaskiya ka kamfanci to na zo yi bayani babu kauce kauce in na tambaye ka yanzu in ji shin me ya zaka ce wani kallo gwamnati ke wayan ganewa wawaye bazai hata uka sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka wayanda basu saka su ba eh hakika lan da suke mana kenan amma yanzu mun farka yanzu ta fito fili ba san wake ba ta tabbata mun gane ba ta mu suke ba tunda ba amfani suke mana ba to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba kuna gani sai kashe mu wake amma kun ji ko maganar suna yi su mai da mu kamar shanu da makiyayi da sanu su ne wallahi ake mashe mu marai boko haram arewa ke kidnapping arewa ke kawai kamar bude wuta ke za mu fita fitaran dawowa gida muke yi na lura raina mana hankali yake yi ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi kuma ba ma bindiga ta da ba ta yaya domin gaji da wannan rainin wayo za a kashe mu a fito fili ai babu koyo ba tsoronta muke ba muna ma wayoyo ba mu fara furta gaskiya ba sai da mu kashe ni Adam Abdullahi Yamiya dan arewa na rantsi da Allah babu wanda zan kara ragawa madaban yi koyi sabon arewa amma har yanzu a tseren mu ma kun kasa tsarewa asibitocin mu ba magani ba titi mata masu nakuda sun bani babu wutar lantarki da more zamani in wata tafiya al'umma kuna gani mu a gurin mu sunayen ku marasa amfani fata dona fata ta makara muke yanzu babu maganan karan batun kishi muke yi ina kira ga mawakan arewa da yafim din arewa marubutan arewa masu barkwanci da suke cikin arewa ba ma lissafi ba duk mai daukakan cikin arewa da wanda suke da hanyar tura sako a arewa mu fito kan mu da kwarkwata nuna kishin arewa na ga mun fara zama maruka wanda yi ya samu tsinci gaskiya mun kasa dauka mu kawar da ido kan me za a baka don kusi sun suka daina cikin an daina yayinka saboda haka me bacci ya farka fito na fito ka fito mu ce ciyan wanka akume bakin magana ayyo na zo na gama magana